Assalamu alaikum wa rahmatullah, masu kallon mu barkamu da warhaka, sannan mu sake kasancewa a wani sabon bidiyo. Insha Allahu a yau za mu yi bayani ne akan yadda zaka tura saƙo kyauta zuwa kowace namba a Najeriya ba tare da an yi amfani da ko sisinka ba na kuɗi ko wani abu makamancin haka a account ɗinka. Ko da ace baka da kuɗi a account ɗinka zaka tura saƙon kuma zuwa ga namba zai same shi a matsayin text message. Abu na farko shine bari in fara nuna muku account. Kun gani ko? Babu kuɗi kwata-kwata a account ɗin, ta yanda babu damar mutum ya tura saƙo. To abu na farko da zaka fara yi ko zaki fara yi shine ka je Play Store, sai kai search ɗin Ayoba, gashi nan Ayoba. Idan kai search ɗin shi sai kai installing ɗin shi, kana installing ɗin shi sai kai open. Da kai open zai nuna maka haka sai ka danna allow, za ka ɗan jira kafin ya gama loading. Ga wani alaman option nan sai ka danna shi. Kai tsaye na farko za ka sa number wayanka, bayan ka sa number wayanka sai suna. Abinda za ka sa kawai kenan, number wayanka sai suna. In ka ga dama ka sa status, in ka dama ba ka sa status ba. To shikenan, ba wani status da za ka yi. Bayan ka sa number ka sa sunanka, wannan idan ka tura mai mutum saƙo zai gani. Ko da ace yana number ka da sunanka da yayi saving a wayan shi. To bacin haka dai zai ga sunan kuma da ka sa a application ɗin nan wanda ka yi register da shi. Abu na farko shine sai ka je start chat. Sai ka je kai search ɗin to idan ya buɗe maka nambobin kamar haka sai ka je number da kake so ka tura saƙo. Yanzu misali ace ina so in tura saƙo a wata ɗayan number na da ke ƙaramin waya, kamar in sa my number, yawwa. Za ka jira ya loading, to a nan za ka yi typing ɗin abin da kake so. Misali ace zan sa salam. Za ka jira ya loading, da ya gama loading zai tura saƙo. Shi wancan ɗayan mai number wanda ka tura masa saƙo kai tsaye zai ji saƙo.